Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar ƙasar Nijar gaba ɗaya. Kamar yadda kuka sani, sunana Kawu ɗan Sarki. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa zan kasance da ku ranar sallah da washe garin sallah a birnin Yamai, filin wasa na CCOJ da ke nan birnin Yamai. Zan kasance ni da ku da kuma tawagata, wasu jarumai wa'inda a ranar za ku gansu insha Allah. Zan yi amfani da wannan dama in tallata muku sababbin waƙoƙina waɗanda zan sake muku ranar sallah. Raƙumi da akala, ba ni da kowa, tauraruwa. Waɗannan waƙoƙi za ku same su ne kamar yadda kuka saba samun waƙoƙina a kan channel ɗina mai suna Kawu ɗan Sarki, wato YouTube channel ɗina da yake mai suna Kawu ɗan Sarki. Wannan ita ce tauraruwa, zan sake muku ita ranar sallah tare da bani da kowa. Bani da kowa, bani da shirwa, bani da tsawa, bani gujewa, kada da yawa. Kar ku manta filin wasa na CCOJ da ke birnin Yamai ranar sallah da washe garin sallah, ni na ku Kawu ɗan Sarki. Na gode.